wannan shine shirin tauraron zamani shiri wanda zai kawo muku wani tauraro a arewacin Najeriya ana so samun haka ma so uku a so uku wallahi ka fi so wallahi na fi so bai da gaske this is beautiful I am not expecting wannan shine shirin taurarin zamani ni ne nan naku wazi usman ku biyo mu da mushakata tare